Assalamu alaikum uwana, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel namu, to kada na subscribe sannan kada na wani alama kararrawa don sanin sabbin shirye-shiryen da za mu daura. Il faut se le cap à Wanji Gourgue. Il a hakurandi no gane da ka kulu so sai bonni na hakurandi na faham sai mai no ne da ka kula ka fami ne kai gaban da zaka yan kai gaban kai mutuwa kai me kalsan o kan kai duguduwa zaka kurja an ga sai da galai di kurje kula su buhara Wadi sai no a Wanji Gourgue. Dena ibo ayati basu bainiki wanka hagan sibai wane wodai isa kan jar Senegal wane wodai isa kan jar Senegal baliyo isa kan jar Senegal wane da isa kan jar